Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da saduwa a wannan tasha ta mai albarka ta Anas Zarazo TV. A yau za mu ci gaba da shirinmu mai farin jini na dabarun kasuwanci a yanar gizo. Ga ‘yan uwa waɗanda ba su mana subscribing ba, muna fata za su yi mana domin bunƙasa wannan tasha tamu ta kai ga inda muke so, kuma ta haka ne saƙon zai kai ga sauran ‘yan uwa. Muna fata Allah ya sa mu yi domin su, kamar yadda dai kuka sani wannan tasha in Allah da za ta na tattauna abubuwan da suka shafi kasuwanci, zamantakewa, soyayya da zaman aure, ƙarfafa gwiwa da hanyoyi da dabarun cimma manufa da makamantansu. So kamar yadda shiri ya gabata mun yi magana akan yadda za ka samar da, bayan ka samar da asusunka ko shafinka, ka tara mutane, ka nufi inda za ka je ka yi motsi da sauransu dai. Wanda bai ga shirin na farko ɗin ba, muna fata ya gan shi domin yana da alaƙa da shi wannan ɗin. Mataki na gaba wanda kuma yake motsa ƙwaƙwalwa ko yake caza tunani shine, to wani kasuwancin zan fara? Ina da mutane, ina da abokai, ina so in fara kasuwanci, me zan fara? To wannan tabbas abu ne da yake buƙatar bincike, nazari, tunani da shawara sosai kafin ka fara. Amma wani ɗan haske da zan bamu shine, kana buƙatar ka kawo abin da ya dace da mabiyanka. Yanzu misali, ni ina da shafi na Anas Zarazo a Facebook, kuma ina sayar da hula ne. Bayan na yi shekaru ina Facebook ne, daga baya na yanke hukuncin zan fara sayar da hula. Daga cikin abin da misali na duba ne la'akari na yanke hukuncin hula shine, ni ina rubutu ne da Hausa, ba na rubutu da Turanci kwata-kwata. So duk wani wanda muke abota da shi, kuma wataƙila har yake jin daɗin abotar, za ka samu ko Bahaushe ne ko kuma yana jin Hausa, yana iya karanta ta. Idan ma akwai wanda baya jin Hausa a mutane da muke mu'amala, za ka samu to kai zai yi wahala ko kuma ‘yan kaɗan ne. To akwai wani abu wanda tun da na tara Hausawa ya kamata in yi da su. Mafiya yawan Hausawa suna sa hula, sun ci turin sayar musu hula. Akwai, za ka iya samun wanda baya sa hula, amma dai ko mutum baya sawa, in dai shi a cikin al'ummar ta Hausa Fulani yake, akwai biki, akwai sallah, akwai ta'aziyya, akwai wani lokaci na keɓantattun bukukuwa ko wani abu na mutunci wanda za ka ga zai sa hula. To da haka ina sa ran idan na kawo hula za a iya saya. Ko kuma misali, inda da nake yawan magana da Hausa, nake yawan rubutu da ita, sai na zo na ce zan koya wa mutane rubutu da Hausa, ko zan koya wa mutane dabarun rubutun Hausa ko gyare-gyare a rubutun Hausa. Akwai yiwuwar dama mutane suna buƙatar wannan abu. Amma me kuke tsammani da na zo na ce zan koyar da darasin lissafi? Kai, duk abokai za su yi kokonto. Wai wannan ya iya lissafin amma bai taɓa faɗa mana ba? Ko kuma in zo in ce zan koyar da Turanci, za a ce kana Baturen kullum kake rubutun Hausa? To lalle ne idan za ka duba kasuwanci sai ka duba mutanen da ka tara waɗanne iri ne. Yanzu misali, na zo ina yawan sa hoto na a mota, ina yawan hoto a gurare masu kyau da sauransu. Akwai yiwuwar ire-iren abokaina in samu alaƙa da masu waɗannan matakin. Ran da na zo na ce zan sayar da mota, wataƙila za a iya saya, ko wani spare parts na mota, ko na abu mai kama da haka. Ba wai kai tsaye zan ce maka ga abin da za ka yi ba ne, a'a. Kai ne za ka zauna ka yi tunani, ka duba. Kana yawan magana akan ƙwallo, wataƙila kana yawan hassa videos, kuma ma kana bugawa. Ba mamaki mafiya yawancin abokai kuma biyanka su masu ra'ayin nan ne, sai ka ce to yana fara sayar da jasi, rigar ƙwallon ƙafa, yana fara sayar da takalma na ƙwallon ƙafa. Akwai yiwuwar su shiga. So ka dai yi tunani ka ga menene zai yi wa abin da kake yi adalci, ya dace, wanda mabiyanka za su iya karɓa ko abokanka. Bayan ka yanke hukuncin me za ka yi, sai kuma ta ina za ka fara. Wannan ma yana ba da mutane wahala, amma akwai wanda ba su da matsala da wannan. Misali, a satin da ya gabata na yi magana kan Islamic medicine, na yi misali da shi. In ka zo kana magana kan habbatus sauda, man zaitun da sauransu, akwai yiwuwar masu ra'ayin wannan ko masu buƙatar wannan su bibiye ka. To da ba mamaki dama lokacin da ka fara kawo wannan, kana da shagonka na Islamic medicine a gida ko a garinku. Ka kamar wanda yake da wannan abun ba shi da matsala, kawai zai zo ya fara hotuna ne yana ɗorawa.
a'a to kuma sai aka yi rashin sa'a ko kuma hakan ma dai sa'a ce, dama baka kowace sana'a, to me ya kamata ka yi? Sai ka fara tunani ta ina ne za ka samar da wannan abin. Wato wata falala da yanar gizo shine da Allah ya mana a cikinta shine cikin sauƙi za ka samu alaƙa da masu irin harkar da kake so ka yi. Yanzu kana yanke hukuncin za ka fara sayar da kayan sawa. Misali dama kai mutum ne ɗan gayu, kana yawan hutun kan sama ma tambayar ka waye telanka, waye mai maka ɗinki, kai kuma sai ka je ka haɗin gwiwa da shi, to wane mutane kaya suna min kyau a jikina, ina sawa ana yawan tambaya na, hotuna na ma suna yawo, to zan fara sayar da kayan sawa. Kaga wannan ka wuce matakin mu na gaba na baya, na me zaka yi kenan? To ta zaka fara? Ka siyo yadi. Misali ma baka da telan, zaka iya in ka tashi sacin, akwai sacin a Facebook ko a Instagram, komai akwai sacin. Sai ka rubuta tailors ko riga ko kaza, dressing ko waye, zaka iya ganin mutane wanda suke irin harkarka. In ma sari za su baka, in ma zaka ga yaya suke tsarin farashin su, ya suke wa, zaka iya binciken cikin sauki baka sha wahala ba. To ka yanke hukuncin me zaka yi yayin da zaka samu kayan, ka duba mutane a yanar gizo, zaka iya samun ta inbox, na kana sai da kaza, ina so ka ban sari. Shikenan za ku iya farawa, musamman idan dama yana cikin abokanka. Ko kuma zaka iya tashi ma kafa da kafa ka shiga kasuwa, ka je ka samu wasu, ba lallai sai wanda ka sani ba, harka ce ta kasuwanci a ƙullata. Ko kuma dama kana da ma kuɗinka a mararka, ka kama hanya ka je ka yo sari ka kawo. Wannan ma abu ne mai sauki. Abu na gaba shine bayan ka yanke hukuncin me za ka yi, ka kuma nemo hanyar samar da wannan abun, to me kuma zai tabbatar da kana abun? Akwai buƙatar ka zama mai gaskiya. In ka saka abu ya zama kana da shi, za ka iya samo shi, kuma irin hoton irinsa ne a jiki. Akwai buƙatar talla. Za ka tallata haja. Wai an ce a rashin kira karen bebe ya ɓata. Idan baka talla, komin mutanenka za su yi tsammanin ma baka yi. Kuma shi talla a farko ka fahimci ba za ka yi shi don a siya kaɗai ba ne, za ka iya kai ta yi ba a siya ba. Amma idan ka dage, yawan yin tallan shi zai sa mutane su san kana yin wannan kasuwancin. Yanzu misali na sa hoton hula ka gani baka saya ba, guwa ta ba ta mutu ba, gobe ma zan sa baka saya ba, jibi zan sa baka saya ba, gata baka saya ba. Amma abin da nake so shine ka san ni ana zarazo ina sayar da hula. Daga lokacin da ka san wannan tallana ya min riba, ran da kai kuma kwatsam sai tafiya ta same ka gobe, ko aurenka gobe ka neman hular ka rasa, kana ganin sunana abin da ya tuno maka a ranka shine ni fa ina sayar da hula, sai ka nemi hula ta ka siya, ko da a ranar ma ban yi talla ba. Su talla yana da matuƙar muhimmanci, shi ma za mu ware lokaci ko mu ware shiri na musamman insha Allah mu ƙara tattauna mu faɗaɗa bayani a kansa, yadda dabarun yinsa da yadda ya kamata a yi shi. Bayan wannan akwai kuma buƙatar haƙuri. Akwai buƙatar haƙuri. Kar ka yi tsammanin kasuwancin yanar gizo da an ce za ka iya yin sa a ɗaki ko za ka iya ba tare da jari ba, kai tsammanin abu ne mai sauƙi. Gaskiya na da ƙalubale da dama. Akwai buƙatar haƙuri tun kafin ka fara kasaran za ka yi haƙuri. In kuma kana ciki ma ka cika da haƙuri. Kan na cika ku da surutu, zan dakata a nan insha Allah. Muna fata za ku yi mana gyara ko tsokaci ko wani abu da ake buƙatar mu tattauna ko wata shawara a comment box. Wanda ba a yi mana like da subscribe ba, muna fata za su yi mana. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu domin sana'u kamar kullum ana tare da wasu. Assalamu alaikum warahmatullahi.